Darakta Janar na Hukumar Bunƙasa Fasahar Sadarwa ta ƙasa NITDA Kashifu Inuwa Abdullahi CCIE yana mai farin cikin nuna tayin murnarsa ga ƙasar nan da dukkanin al'umma dangane da zagayowar bikin watan wayar da kan al'umma akan tsaron yanar gizo na ƙasa. Watan wayar da kan al'umma akan tsaron yanar gizo wani lokaci ne wanda ake gudanar da bikinsa akan wayar da kan al'umma dangane da tsaron yanar gizo a watan Oktoba na kowace shekara a faɗin duniya. Don haka ne ma hukumar NITDA ta mayar da himma wajen tsara waɗansu shirye-shirye domin taimakawa al'umman Najeriya akan fahimtar kiyaye kansu daga haɗurran yanar gizo kamar yadda barazanarsu akan fasahar sadarwa da bayar da bayanan al'umma a yanar gizo suka zama ruwan dare. Wasu daga cikin wayar da kan al'umma da hukumar ta NITDA za ta mayar da himma a kansu sun haɗar da kiwon lafiyar al'umma akan mu'amalar su da shafukan sada zumunta, manhajojin bayar da basukan yanar gizo, zamba ta hanyar yin amfani da bayanan wani ba tare da amincewa ko saninsa ba, wayar da kan al'ummar karkara akan zamba da sauran laifukan yanar gizo, haka zalika fahimtar da yaranmu akan kare kai daga matsalolin yanar gizo. Taken watan wayar da kan al'ummar na bana shine kasance cikin kariya domin ci gaba da mu'amalar ka ta yanar gizo. Domin neman ƙarin bayani ana iya bin hukumar ta NITDA ta shafukan sada zumunta na Facebook, LinkedIn, Instagram da Twitter akan adireshinta na @nitdanigeria.ng.